tun da kika yi min rauni a zuciya lokacin kin bani bakar wuya tun da kin san ba zan ki na biki ba. A lokacin da nake miki kauna kin gaza hannu ki rike mun gaban kawaye kike zagi na rigar mutunci kin yaga min. A lokacin na dauro aniya na yi shiri zan jure tafiya bagar wuyar da kike gana min ba za ta sa kudiri na ya tsaya. Ina ta roƙonki amma ke kinki kin bani mamaki kanki na yaƙi. Idan na ja ki janin ja ki jani ki kai ni da nisa. Idan na bi ki kai ni ki bar ni ki ni ya ɗaukar fansa. Abada ni ba ke tun da ki kai min rauni a zuciya lokacin kin bani bakar wuya tun da kin san ba zan ki na biki ba. Can ɗazu ya zaki dawo yanzu bakin ciki a garin yawon ganin ki da na ya wannan yanayi. Kekin ka jawa kanki kekin ka san nufinki nisan ba ni jin kiranki wancan taban ma yana ta zogi. Kekin kawa kanki cikar mafarkinki sarauniyar doki la ya fishe samarinki masu yan kudin banki to ki je ki aure su don ki ba da mamaki. A lokacin da nake ta ja miki kunne ki gyara halinki hannunki na rike sai ki bige ni ki kwace binki. To yanzu ta kwaɓe kwaɓarki ta yi ruwa ki je kina yafe ko za ki samu sauki. Amma batun soyayya da ni da ke ajiye sha gefe ko zai zamo sanadin ajalinki na barki kije da halinki. Abada ni ba ke tun da kika yi min rauni a zuciya lokacin kin bani bakar wuya tun da kin san ba zan ki na biki ba. Abada ni ba ke tun da kika yi min rauni a zuciya lokacin kin bani bakar wuya tun da kin san ba zan ki na biki ba.